Jama'a barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai taken sana'a goma, wanda 'yan Hausa ke wa laƙabi da maganin mai gasa. Shirin da ke zuwar muku daga kafar tubalin arziki. Kada ku sha'afa, za ku iya samun wannan da ma wasu shirye-shiryenmu a shafinmu na yanar gizo www.tubalinarziki.com ko kuma a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Twitter, Instagram har ma da TikTok, dukkansu da tubalin arziki. Sana'a goma. Ga sana'a za ka iya? Ka fara binciken wani kayan masarufin da ake bukata yau da kullum a unguwarku, ko wata ma'aikata ko wata makaranta. Sai ka nemi kamfani ko babban dila da zai baka kayan akan farashi mai sauƙi. Daga nan sai ka zagaya domin neman kwastomomin da za su rika karɓa a hannunka akan farashin da ya fi na wajen da suke karɓa da sauƙi. Daga nan insha Allah ka fara ɗagawa. A hankali ka fara da kwastoma ɗaya, za su zama 2, za su kai 10 har su kai su 100. Ka yi nazari akan wannan ɗan bayanin. A ce za ka ba mutum 100 wasu kaya a kullum, kuma ka samu ribar naira 50 kacal a wajen kowane kwastoma a kowace rana. Nawa kenan za ka tashi da su a kullum? Ya zama 50 sau 100, kun ga 5,000 kenan. Ba hutu, ba sassautawa har sai ka samu kwastomomi guda 500. Idan a kullum za ka zagaya wajen kwastoma 500, kun ga ana maganar riba naira 25,000 kenan. Daga nan sai ka nemi wani ɗan uwanka matashi mai neman abin yi don ya taya ka rarrabawa, kuma shi ma ya ɗan samu ladan aiki. Tsakanin kai da ɗan uwanka da yake taya ka rarrabawa, za ku samu ribar naira 750 a cikin kwana 30. A cikin wannan ribar za ku cire kuɗin isar da kayan, sannan ku raba ribar daidai yadda kuka yi alkawari da juna za ku yi. Akwai buƙatar ƙarin bayani akan yadda za a samu abokan ciniki. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan dandalin na tubalin arziki. Za mu yi bayanin hanyoyin da za a bi don a yi nasara. Sana'a goma, maganin mai gasa. Duka-duka a nan za mu ƙarƙare shirin, wanda ya wallafa Zafirullahi Abdulaziz. Ni Fatuhu Abdullahi Ado Satatima da na gabatar, a madadin jagorori da injiniyoyin da suka sada ni da ku, nake cewa mu haɗu a wani satin.